abu na farko shine addu'a. Ko kai Christian ne ko kai musulmi ne, kai ko da kai atheist ne wanda baya da addini sam ka san akwai super power. In kuma kai musulmi ne ko Christian ko wani addini ka san akwai Allah. So ba abin da zaka yi da zaka sa Allah baka samu nasara ba. Ka yi addu'a kafin ka shiga, sa'annan bayan ka shiga kai, sa'annan bayan ka gargare kai. Ka zama addu'a ko yaushe kana cikin ta, kamar yadda wani masani ya bada wani jawabi. Yace mutum dan adam tsakanin shi da Allah tamkar handset ce dake hannunka. Handset dake hannunka idan babu power source baka mata caji ba, babu batir, ta zama useless, batta da wani amfani. To haka kai ma idan baka connecting da Allah da super power ka koma da me ka gamsu kai imani, ba inda zaka je. So dole sai an sa addu'a, ita ce abu na farko. Abu na gaba da zamu tattauna shine goals. Kai setting goals, ka san me kake so ka cimma, cikin kuma wannan irin lokaci kake so ka cimma, ko wannan irin goal ne. Karka damu da girman sa. In dai ka saurari wannan bidiyon na zuwa karshe, duk girman sa cikin amincewar Allah zaka samu yadda zaka yi ka cimma.